Barkanku da shigowa wannan tasha tamu ta M Hausa TV1. Idan wannan shine zuwanka na farko, kai mana subscribing ka latsa ƙararrawa. Wannan shiri na labari na shahararren fim ne da babu kamar shi a wannan nahiya tamu ta Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Labari na ba ƙaramin series fim bane. Aminu Saira wato daraktan labari na ya ce a wata fira da 'yan jarida suka yi da shi, inda yake cewa shin masu kallo ya kamata a dawo labarin su Sumayya koko a ci gaba da wannan labari na su wato Al-Amin. Idan wannan shiri ya burge ku na su Al-Amin, za mu iya ci gaba da kawo muku shi. Idan kuma bai burge ku ba, za mu koma labarin su Sumayya. Idan waɗanda duk suka ba da ansa, to ku sa mu ansa ku da ra'ayinku a comment section. Waɗanda ansa su ta yawa, to ra'ayinsu za a bi. Kun san masu kallo ku ne mu, sai da ku muke yi, in ba ku ba mu iyawa. Kun dai ji kaɗan daga cikin labarin Aminu Saira da ya faɗa. Idan kuna biye da mu, za ku ga ainihin hirai da abin da ya hiɗi dangane da wannan shiri na labari na. Shi dai wannan shiri na labari na, in Allah ya yarda, za ku ci gaba da ganin shi a ko da yaushe. Babu ranar da za a bari, kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku kamar yadda kuka ji kuma kuke gani. Kaɗan daga ciki. M Hausa TV1.